saurayi ya daba wa kansa wuka saboda an kasa shi a wajen neman aure a Kano. Kasuwannin arewacin Najeriya sun cika da dabbobin layya sai dai ɗan karen tsada. Za mu leƙa kasuwannin don jin dalili. An yi jana'iza tare da addu'ar uku ta wakilinmu na Almizan Alhaji Shehu Mai Biredi Ilela da ya rasu Asabar da ta gabata. Jama'a Assalamu alaikum, sunana Fatima Badamasi Ishaq ɗauke da labarinmu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta fara bincike game da wani saurayi mai shekara 22 da ake zargin ya kashe kansa a ranar Alhamis sakamakon budurwarsa ta ƙi aurensa. Mai magana da yawun rundunar DSP Haruna Abdullahi ya shaida wa manema labarai cewa sun karɓi rahoton cewa Ashiru Musa mazaunin unguwar Ɗan Rimi ya cika wa kansa wuƙa saboda bai samu auren wata yarinya mai suna Fatima ba. Musa Sani mahaifin Ashiru shine ya kai wa 'yan sanda rahoto a cewar rundunar kuma ya mutu ne bayan 'yan sanda sun kai shi asibitin Murtala da ke birnin Kano. DSP Haruna ya ce sun karɓi rahoton da misalin karfe 9 na dare. An yi jana'izar wakilin Almizan na Ilela ta jihar Sokoto Alhaji Shehu Mai Biredi wanda ya rasu a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Alhaji Shehu ya rasu a asibitin koyarwa na Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto. Yana da shekara 50 bayan ya shekara guda yana jinya. Ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya 8. Alhaji Shehu yana ɗaya daga cikin 'yan uwa masu ba da gudunmawa sosai a fannoni daban-daban na harka, musamman a sashen yada labarai na harka Islamiyya inda a nan ma shi ne jagora a yankin Sokoto da kewaye. Ƙarshen labarin namu kenan, yanzu kuma sai Ruqayya M Salis ɗauke da rahotanninmu na wannan mako. Jama'a Assalamu alaikum, sunana Ruqayya M Salis ɗauke da rahotannin Almizan TV. Al'ummar musulmi na shirye-shiryen sallar layya ta bana, sai dai bana layya sai wanda ya shirya idan aka yi la'akari da yadda farashin dabbobi yake, musamman a kasuwar Kara ta Sokoto. Ga wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman da ƙarin bayani akan wannan labarin. Al'ummar musulmi sukan yanka dabbobi a ranar sallar layya bayan saukowa daga idi domin koyi da kakan mu'mini annabin Allah Ibrahim a.s. sai dai a bana layya sai wanda ya shirya idan aka yi la'akari da farashin dabbobi. A kasuwar Kara ta Sokoto na tarar da yadda ake hada-hadar kasuwanci na saye da sayarwa na dabbobi, kama daga shanu, raƙuma, tumaki da kuma awaki. Ga ƙananan dabbobi abin bai wani canji ba idan aka yi la'akari da farashin bara, domin dabbobi irin su raguna da tumaki ana iya samun ƙosashi waɗanda suka isa layya kama daga na 40,000 har ya zuwa 70,000, inda akan iya samun matsakaita waɗanda farashin su ya kama daga bakin 35,000 har ya zuwa 50,000 da kuma na ƙasa da haka. Amma a manyan dabbobi irin su maruƙa da kuma raƙuma abin sai da walahola, domin bajinin maraƙi wanda a bara farashinsa bai wuce naira 450 zuwa 600 ba, amma a bana ya kai naira 900. Sai kuma matsakaita waɗanda za a iya samun farashin su akan naira 450 har ya zuwa naira 650, inda maraƙi madaidaici wanda bara bai wuce naira 150 ba, amma a bana farashin sa ya kai naira 250 har ya zuwa 300, duk da karancin kuɗin saye da al'umma ke fama da shi. Na samu zantawa da ɗaya daga cikin masu saye da sayarwa na maruƙa mai suna Buhari Esfa, inda na tambaye shi ko me ya kawo ita wannan hauhawar farashi, sai ya shaida min da cewa hakan ya samu asali ne daga tsadar abincin da ake ba dabbobi, sai dai wani lokaci farashin yakan tashi kuma ya sauka, inda za a iya samun maraƙi ƙosashe akan farashi naira 250 har ya zuwa 350, sai matsakaitan raƙuma waɗanda za a iya samun su akan farashi naira 170 har ya zuwa 200, da kuma na ƙasa da haka nan waɗanda za a iya samun naira 150 har ya zuwa 130. Sai dangin awaki za a iya samun bunsuru ƙosashe wanda ya isa layya daga bakin na naira 11,000 har ya zuwa na naira 15,000, 25,000 da kuma sama da haka. Amma ƙosasshiyar akuya wadda ta isa layya za a iya samun daga bakin ta naira 25,000 har ya zuwa 40,000, wanda idan aka yi aka kwatanta da bara abin ya sha bamban. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya. A kasuwar Azare ma duka kanwar ja ce, kamar yadda wakilinmu na Azare Idris Ibrahim ya aiko mana.
Tun da sanyin safiya ne aka fara tara manyan dabbobi a kasuwar daga sassan yankin. Sai dai rashin kuɗi da rashin biyan albashin ma'aikata da wuri ya kawo wa kasuwar rashin ciniki. Na zagaya a kasuwar na ga mutane na ta tagumi, alamar cewa ba ciniki a kasuwar, yayin da wasu suna kiran dabbobin na tsada. Malam Gidare dillali ne da yake saya da sayarwa a kasuwar, ya shaida mini cewa wannan shekarar sai dai a hakuri, kasuwar ba a cewa komai. Ƙarshen rahoton kenan. Idris Ibrahim Almizan TV daga kasuwar Azare a jihar Bauchi. A Kano ma maganar ɗaya ce, domin kuwa wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina ya je kasuwar dabbobi, ga kuma rahotonsa. A irin wannan lokacin 'yan kasuwa na bazama lungu da saƙo don nemo dabbobi domin al'umma su samu wanda za su saya. Kamar kowace shekara, 'yan kasuwa sun kawo dabbobi a cikin kasuwannin birnin Kano. Dabbobi a wannan shekarar suna sauƙi, ba kamar shekarar ta gabata ba, musamman shanu, sai dai babu kuɗin sayar a hannun mutane. Na ziyarci kasuwar dabbobi da ke Rijiyar Lemo. Na samu zantawa da shugaban kasuwar, Malam Balarabe Adamu, inda ya ce min rago babba akwai na 120,000, 140,000, ƙarami kuma akwai na 25,000, 30,000, shanu kuma akwai na 160,000, 130,000, 150,000. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman ya sake dawowa a cikin wannan shirin rahotanni na Almizan TV, dauke da bayani game da aikin tsaftace muhalli da hukumar kula da muhalli ta jihar Sokoto ta gudanar. Ga shi dai da ƙarin bayani. Hukumar kula da tsaftace birnin Sokoto kewaye wato Sefa ta ɗauki matakin gyara wasu magudanan ruwa da ke cikin garin Sokoto domin magance matsalar ambaliyar ruwa da ke barazana a gidaje da kuma muhallai a duk lokacin damina, wanda hakan yana faruwa ne sakamakon toshewar magudanan ruwa da kuma karamcinsu a wasu sassa na garin, inda a ranar talata 21 ga watan Julain shekara ta 2020 na yi kicibis da jami'an hukumar Sefa suna aiki babu kama hannun yaro a titin unguwar Rogo da ke Sokoto ta Kudu. Na samu zantawa da ɗaya daga cikin masu shaguna mazauna a kan titin na unguwar Rogo, Malam Muhammadu Bello Turanka, inda ya bayyana mini irin damuwarsu da yadda magudanan ruwan suke toshewa sakamakon shara da ake turawa a cikinsu. Ya kuma bayyana jin daɗinsu bisa ga ƙoƙarin hukumar ta Sefa na gyara waɗannan magudanan ruwa. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV daga Sokoto birnin Shehu, Arewa maso yammacin Najeriya. Sai kuma Nusaiba Muhammad dauke da labaran wasanni. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nusaiba Muhammad, ga labaran wasanni. Labaran wasanninmu na yau zai faro ne daga Valencia, wacce ta dage cewa ba za ta rage farashin Ferran Torres mai shekaru 21 ba, a yayin da Manchester City ke son ɗauko ɗan wasan na Spain mai buga ta maula a rukunin 'yan ƙasa da shekara 21. Chelsea tana sanya ido kan ɗan wasan Atlantico Madrid da Uruguay Jose Jimenez mai shekaru 25, inda kocinta Frank Lampard yake son ɗauko shi don magance matsalar da ake samu a tsaron bayan ƙungiyar. Manchester United na sha'awar ɗauko ɗan wasan Faransa da Bayern Munich Kingsley Coman mai shekaru 24. Barcelona ta matsu sosai ta sabunta kungiyar Ansu Fati mai shekaru 17 domin hana shi tafiya Manchester United. An fafata a wasannin ƙarshe na gasar Premier ta bana bayan tsaikon da aka fuskanta sakamakon annobar corona. Manchester United da Chelsea sun bi sahun kungiyar da ta lashe gasar Liverpool da kuma Manchester City ta biyu, inda suka samu gurbin buga gasar zakarun Turai mai zuwa. A ɗayan gefen kuma, Bournemouth da Watford da kuma Norwich City sun kasa kai bantansu. Ƙarshen labaran wasannin kenan. Nusaiba Muhammad, Almizan TV. Da wannan labaran wasannin shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo gare ku, musamman Rukayya M Salisu da ta zo mana da rahotanni, Nusaiba Muhammad da ta zo mana da labaran wasanni, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara wani mako.